Kai, baya da wani janni ne. Rufai. Zo mai fika. Kai, kana ina ne? Na'am baba gani. Me kake yi wani janni? No. Kai, anya. Kada dubawa dai. Maza ka je ka amso mun mai. Kar ka zauna wasa. Ka san za mu da sha, zo ka je ka dawo. Ina so zan tafi kasuwa. Wannan ya fiye ake da yawa. Kai, magana kai ne ne? A baba. Ka. Kai, yaran nan ka yi mun bawa kafa. Kai, kar ba ka zo na wasa. Ka tafi ka dawo dan nan ka tafi kana. Yau da wata ka tafi sauri ka je ka kawo yaran zamani da ba su da kunya kana yin abu ba sa gani kuma dawa yadda na tare buhu a cikin shekara guda za ta kare amma cikin wata 7 suka kara min da ita yaran ba sa ji wannan yaran nan sun kai su 10 anya ba zan sai da wasu ba kai ka tukur anya yawancin babur din nan ne har yanzu baka gama ba Ina kuma riga da tuba. Yayi kata kamata a yi da shi ka san da kula da ina da gogo. lallai abin da ake gaya min ya tabbata dama haukan da ake gaya min haka ne yanzu yaran nan daman ake gaya min ka fara shaye-shaye ni za ka kalla kana ga irin wannan magana ka dube da kyau ba uban hakan nan ne ba ina faɗa kana faɗa ni kake ga yaran nan da kai na kore ka daga gidana kan ƙara ganin ka yaran nan gemai da ni ina musu magana suna jina yara ka haife su baka haifi halin su ba ka haife su baka haifi halin ka ba ya kamata mu karfin zuciyarmu yanzu kila nan da aji ta koyon da ne mata yaran nan sai da ya ganta to na jefa ta min caji mai kyau amma ya kamata dai in daina sha da inda yaran nan su ma sun fara sami Tura da kan kudin baban mu. Salad manya, salad gayu, salad wai dan kana to wani tsefe ne kana to wani gyare ina za ka je ne manyan gayu. There is no more worry torí Ọlọ́run. Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí. Wallahi da yau ba zan ƙara tuna ba. Khalid sunana. Au ya hakuri na manta Khalid man Khalid gayu Khalid gayu kana bubura uba wallahi kana bubura uba kaga idan malam shehu da ta ganka Banda ma tsawon nan ya hana mu kuɗi. kai je ka bari ai da mun Ka lokaci. Allah ya ɗora ni kan kuɗin tsohon nan. In ci basa. Khalid man Hanso. ina za ka je ne Kuɗin makaranta nake so in tambayi baba ko zai bani wani. kai ka san abun duk ɗaya ne zan take ma baya Wallahi zo nake yanzu. amma ina daga bakin koma ni ba zan shiga ba kai za ka shiga To ba komai zan je gurin ai yana waje na ga ya waje na. waje yanzu da shigo wanda zan yi na haɗu da shi ya zauna a kan jar kasuwar ana yin gaba duk fa cikin gidan nan kai kaɗai fa kai karatu ba ko ce fa je ka magana ce akan kuɗin makarantar na wallahi bana sun sa kuɗi da yawa wallahi jarabawa na wallahi abinda suka ce ya biya 74,000. ka dan man gwafa wannan wace makaranta za ka zo ka dame ni da ita yan abin da nake da shafin kuma mana can ga inna ka can ta tafi kawai amalan ginin ke sun da tura a ɗauko ta wadda za a nan kuma ga fetur ya Jésù! mu magana wata Jesus is Lord. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run. wanda kare ce ka gagarma da fatanya Why are you running? Why are you running? ta can gabas wannan gabas za Are you normal? Are you normal? Mu bayan manya ne ba. ina magana kana yi Do I know? ta shiga gaba da Continue. Khalid man. Will you keep quiet? Khalid man. Child. Khalid man. Oh my guys are ballers. Oh my guys are ballers. Oh my guys are ballers. Khalid man. Wannan gobe ba kuɗin nan ba. Shi yasa ma ba mu je tare ba. Ban bi ka ba saboda na san halin shi
na san halin shi inda mun je tare cewa zai ni na lako ka na ziga ka yasa ka ga na labe amma ka kwantar da hankalinka a gidan rediyo ce na ji wata shawara na ji wata shawara a gidan rediyo na ji wani yaro baban shi yana ta mahaukatan kuɗaɗe ina gaya ma yayi ba yadda yaron nan bai bashi yaki iyakaci abinci iyakaci makaranta ma yayi da gaske yake bashi kawai yaron na ya ga ina ga kuɗi a gida akwati ga kuɗi a ofis ga kuɗi a gidan gwamnati ko ina ma dai akwai kuɗaɗe amma yaron nan kamar yake bawa sai dai a ɗan tsakuro a bamu abinci ma sai an auna amma ka sani yadda na ji shawarar nan yaron da ya je siyo fetur zazzafin fetur wanda ka sani ya zo ya kurara a jikinsa Jesus is kaka ai ka kwantar da hankalinka na ce ya kurara wa jikinsa ina gaya ma kawai ya dauko ya tare kunna kan shi mama ta tana wayo shi ta da mutu wayo ina uban yana zuwa ya ce duk abin da kake so zan ma bai ta abin da yake so abin da yake so sai dai mai a take ana sai da yake mai gida da mota ya fanta ma yaron yanzu shawara ya kaji wannan shawarar hear me, take me, back me. How do we have this? sauri a gaban jiya kalin wannan mana nawa ka siyo ne? 1000 ne baba. 1000. Baka rage kudin ba kuwa? Rage ba. Kai rufai. Wannan tsadar rayuwa ta yawa. Ka rage man nan. ne dan babe yana kai ne tunda ka ki bani kudin nan wallahi sai na kai kaina to tsaya in baka taimakon wuta wà lè torí Ọlọ́run mo lè jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. baba cinna mai wuta baba ya cinna mai wuta Yaran duka yaran banza yaran mutum. Cinna mai wuta fama da yara suna mai wuta baba.